batula bulalar da ake wa yan bori. Allah an taka cikinta tana da ciki har ta kai ga tayi bari. Allah Zahara ta ce ya babana ya sayyidul bashiri. Allah damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta. Damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta. La ilaha illallahu ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. Allah ta rasu Aliyu yana kuka, su Husainu ma na yi. Allah Zainab Aqila na kuka, na faɗin ina zan yi. Allah haƙuri da wannan zalunci, Asma'u ma na yi. Allah jaddawa manzon Allah yau an kashe babata. Jaddawa manzon Allah yau an kashe babata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. Rabbana muna kawo kukan kashe Zahra gunka. Allah kalanci wanda ya doke ta da wanda ya saduka. Allah da waɗanda sun kaje sun kai gum a cikin li'aninka. Allah da wanda ya ji ta tana neman taimako ya kyale ta. har wanda ya ji ta tana neman taimako ya kyale ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. ta shawiya Fatima Zahra bayan Rasulillah. Allah wanda tun ka cuci diyar manzo kuma wai suna sallah. Allah annabi ya nuna khalifanci ga alwaliyillah. Allah aka juya zancen babanta ita aka zane ta. aka juya zancen babanta ita aka taka ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. mai yasa ba za mu ki wanda ya cuci diyar Rasulillah. Allah wanda sai ce mun zagi sahabu saboda kin Allah. Allah duk wanda zai iya dukan Fatima yar Rasulillah. Allah kai in ka kira shi sahabi ne wallahi kai wauta. idan ka kira shi sahabi ne to wallahi kai wauta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. sun kashe Batula Zawa'u sun kashe Imam Ali. Allah sai da ta cewa zai daure ya taya ta ba hali. Allah Alibaiti sun fada kunci an hana su yin wali. Allah da bakin cikin wannan hali Allah ya ɗauke ta. da bakin cikin wannan hali Allahu ya ɗauke ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. wai annabi ya yi wasiya fa aka nuna ba abi. Allah wai annabi ya sami al'umma a cikin fishin rabbi. Allah ya hana su bautar duwar watsu kowa ya ɗau carbi. Allah suka fara sallah da salati ya hana su yin kita. suka koma sallah da salati suka daina yin kita. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu yar manzon Allah me tai aka zane ta. An yi wa Batula bulalar da ake wa yan bori. Allah an taka cikinta tana da ciki har ta kai ga tayi bari. Allah Zahara ta ce ya babana ya sayyidul bashiri. Allah damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta.
cire hijabinta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Allah ta rasu Aliyu yana kuka, su Husainu ma na yi. Allah Zainab Aqila na kuka, na faɗin ina zan yi. Allah haƙuri da wannan zalunci, Asma'u ma na yi. Allah jiddawa manzan Allah, yau an kashe babata. Jiddawa manzan Allah, yau an kashe babata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Wani maciki kwacen mata shi ne sana'arsa. Kunga ya kashe mata da yawa, jahiliya tashinsa. Wa idal ma'udatu su'ilat, ga wani bayaninsa. Shi ya jaɗi ya ruwa daji, ya gina ya buzne ta. Shi ya kai diyarsa cikin daji, ya gina ya binne ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Sunansa ne ƙauren mata, zamaninsa sun cutu. Dubi ‘yarsa sanda yake ramin, idan ta ga zai cutu. Da ƙasa jikin gemunsa take share ta ya zautu. Ya gama haƙar ramin ya saka ta a ciki ya buzne ta. Ya gama haƙar ramin ya saka a ciki ya buzne ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Har ɗiyan makwabta na yi mata, shi baya kyalewa. Ko an haifi mace a dangin su, sai dai a boyewa. In ya ɗabi yara na ya fito waje ya yi ta dubawa. In ya ga mace ko ƴarwa ce, shi fa baya kyalewa. In ya ga mace kowa ce, Allahi baya kyalewa. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Ya daɗe yana yin kus a gaban Rasulillah. Wata rana har manzo ya fito a gaban su yayi shela. Wanda ya santa Zara ‘yar Rasulillah. Wanda bai sani ba Batula ce, zuciya da tsokata. Wanda bai sani ba Batula ce, zuciya da tsokata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Komai kuka yi mata kun yi min, cutuwar ta na cutu. Da fishinta Allah yake fishi, in ka ƙi ta ka cutu. Ga Aliyu nan ga ‘ya'yanta, in ka ƙi su ka zautu. Yaya matsayin kuma mai duka da kafa ya taka ta. Waya matsayin kuma mai dukanta da kafa ya taka ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Wasu sun yi barna mai girma, sun kashe diyar manzo. Gobe lahira za su yi shari'a da abin yabo manzo. Tun duniya kuma ga ƙo'in ɗan Fatima zan zaido. Za ya tashi wanda suka yi mulki, suka dinga yin keta. Shi za ya tashi wanda suka yi mulki, suka dinga yin keta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. An yi wa
wa Batula bulalar da ake wa 'yan bori. Allah an taka cikinta tana da ciki har ta kai ga tayi bari. Allah Zahara ta ce ya babana ya sayyidul bashiri. Allah damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta. Damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Allah ta rasu Aliyu yana kuka su Husainu ma na yi. Allah Zainab Aqila na kuka na faɗin ina zan yi. Allah haƙuri da wannan zalunci Asma'u ma na yi. Allah jaddawa manzan Allah yau an kashe babata. Jaddawa manzan Allah yau an kashe babata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Wanda tun ka cuti diyar manzo mu babu mu ba so. Allah zuciya da fili ku yi shaida ni ina la'antar su. Allah masu san su ma ba na san su da su da iyalinsu. Allah sun kashe diyar manzan Allah suka kwace gadanta. sun kashe diyar manzan Allah sun kwace gadanta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Kanan har ya ce sanda a bayan kyaure ya matse ta. Allah ya je kashinta yana ƙara sai ya ƙara danna ta. Allah tun anan ya ce ya san Zahra an rufe shafinta. Allah har ta yi barin Muhsin ɗanta jinin Rasulullah. har ta yi barin Muhsin ɗanta diyar Rasulullah. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. ya yi ikirarin shi ya kashe na Fatima Zahra. Allah wasu sun shigo wannan rigima wai za su gyara. Allah makiyan Muhammadu makiya ne mabiyansa ma lura. Allah idan ka bu bayan mace kisan Zahra ka cutu. idan ka bu bayan mace kisan Zahra kai wauta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. a yi bincike a yi adalci ilimi dalili ne. Allah an yi wa jarifai zalunci wasu suka dandanne. Allah maƙiyan Muhammadu na kwalkwali aka ce halifa ne. Allah Zahra ya tattara 'yan iska suka zo su kone ta. Zahra ya tattara 'yan iska wai suka zo su kone ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. za su sa wuta aka ce a gidan da diyar Rasulillah. Allah sai ya ce da su sun hada da ita wai ba ta bin Allah. Allah da kumfuzu babban yaro nai sai ya bashi bulala. Allah ka firgita sauran al'umma ka shiga ka zane ta. don ka firgita sauran al'umma ka shiga ka zane ta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. An yi wa Batula bulalar da ake wa 'yan bori. Allah an taka cikinta tana da ciki har ta kai ga tayi bari. Allah Zahara ta ce ya babana ya sayyidul bashiri. Allah damuwarta ta ji suna burin su cire hijabinta. Damuwa
su cire hijabinta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Allah ta rasu Aliyu yana kuka, su Husainu ma na yi. Allah Zainab Aqila na kuka, na faɗin ina zan yi. Allah haƙuri da wannan zalunci, Asma'u ma na yi. Allah jin damuwa manzan Allah, yau an kashe babata. Jin damuwa manzan Allah, yau an kashe babata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Yayi wutai da bulalar da ake wa ‘yan bori. Allah Ciwon da ya sa shi ya taka ta har ta kai da ta yi bari. Allah Zahara ta cewa abatahu wasan yi dalbashiri. Allah Damuwarta ta je suna burin su cire hijabinta. Damuwarta ta je suna burin su cire hijabinta. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Wa saida wa zahra wa binta rasulillah. Allah Wa radiya mardiya zawji waliyillah. Allah Wa shahida binta shahidi taha aminillah. Allah Salamun ala ummi shuhada zahra ummata. Salamu ala ummi shuhada zahra ummata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. Tare ta Ali yana kuka su Zainu ma na yi. Allah Zainab Aqila na kuka na faɗin ina zan yi. Allah Hakuri da wannan zalunci Asma'u ma na yi. Allah Jaddahuwa manzan Allah yau an kashe babata. Jaddahuwa manzan Allah kaga sun kashe babata. La ilaha illallah ya subhana ya Allah. Fatimatu ‘yar manzan Allah ne tai aka zane ta. سيدة لوم الله عليك بنت حبيب الله. Allah فاطمة لوم الله عليك بنت نجيب الله. Allah عليا سلام الله عليك زوجي ولي الله. Allah زمزمية يرمن زن الله كي كرب زيارتا. زمزمية يرمن زن الله كي كرب زيارتا.